billahi da jiya ma a gaba na ka ci wannan gaban da cikin kiran sallah kai tun kiran sallah in na fara ce ina ne ka ci ne ba ni ba ka ci ne ba iya kuma shiga ci iya kuma shiga za ka mai iskanci ka fi zai mun shari wani ke ba san wani sigari ne ai ina so da mutunci ba wani so da kauna da mutunci wannan kudin ba da ke jini da kasa wani sigari na yi kima da Allah ka san ba na so son ke ni na isa billahi da ko wani labari to shari'a da kanan haram shi mun je na ji na haikon motsa duniya wani ya danta ya so to sai aka ka fata wani ai kan ma za ka sai mun je ba da ba yi kuma zai ji ba ba hello waye ne ba har yanzu baki sabin number na ba waye ne gaske yau men I'm coming okay to sai aka yaya a wai dama hoton ki ne da Allah nake so ki tura mu hoto na ka duba profile picture na mana amma profile picture ki ai hoton mota ne ba ka bude kofar zaka ganni a ciki hello waye ne ba har yanzu